TABON ɗa namiji, littafin Maryam Ismail Majidadi, kashi na 8. Take a wurin MC ya fara gabatar da shirye-shiryen da suka tsara za su yi a wurin. Kowa ka gani fuskarsa ɗauke da farin ciki marar misaltuwa. Fiddo amare ya yi ɗaya bayan ɗaya a wurin suka yi rawa, har ya iso ga Hafsa. A hankali ta tako har zuwa filin, tsaye kawai ta yi kanta a ƙasa. Ko kaɗan ba ta yi tsammanin fitowar Hafiz ba, sai dai ta ji ya fara mata ruwan daloli yayin da Abdul ke gefensa yana zuba masu a tare. Daradaran idanuwanta ta sauke a kansa, murmushi ya mata tare da kashe ido ɗaya, baki ta taɓe ta juya. Kek aka fito da shi na murnar auren nasu. Wuka ya ɗora a kek ɗin yana tsare ta da ido, alamar ta ɗora nata ita ma. Kafin ta aikata haka ta tsinkayi muryar MC ɗin yana faɗin, amarya ke muke jira, ku yanka kek ɗin tare da ciyar da juna. A kasalance ta ɗora hannunta akan na Hafiz, wani shock suka ji gaba ɗayansu. Saurin kallon juna suka yi, a hankali suka yanka kek ɗin kaɗan ta ɗauka a hannunta na kyar ta kai shi bakin Hafiz. Sai da ya riƙe hannunta sannan ya ida sa shi baki yana wani ƙayataccen murmushi. Harara ta watsa masa ta ce, ka daina wani zaƙewa malam. Bai ce komai ba har ya ɗebo kek ɗin. Ciko hannunsa ya dafe kanta ya tura mata a baki. Duk ya ɓata bakin, murmushin mugunta yana kashe mata ido. Bata kuma tsinkewa da lamarinsa ba sai da ta jiyo harshensa yana lashe na gefen bakinta da ya ɓata mata. Zaro idanuwa ta yi, hakan ya yi daidai da ihun da mutane suka saka. Ana masu hotuna da liƙa musu kuɗaɗe tare da sakin sauti. Wani ƙululun baƙin ciki ya yi mata tsaye a zuciya, tana kwaɓe fuska. Cike da kallon tsana Suhailat ke kallon abin da ke faruwa. Hawayen idonta ta share tana faɗin, never, ba zan taɓa bar maki Hafiz ba Hafsa. Kin yi ƙarya, soyayya ta fi ƙarfin nan, mu zuba mu gani. Calm down sister, meye na tada hankali har haka? Zai zo hannu ne, Adam ya faɗa yana kashewa ƙanwar tasa ido. Murmushi ta yi suka tafa. Haka aka gudanar da wannan dina ɗin, wasu na farin ciki, wasu akasin haka. Lokacin tashi ya yi kafin kowa ya kama hanyar gida. Next day, da misalin karfe 11 na safe, dubban al'umma suka shaida ɗaurin auren Maimunat da Muhammad, Maryam da Sagir, Hafiz da Hafsa, a kan sadaki 100,000. Angunan na hango baki bai rufuwa. Sun yi matuƙar kyau, masallacin dankam da mutane, ko kaɗan baka bambance wurin kawa ne yanzu ko yaya. Faɗuwar gaba ce ta ziyarci Hafsa daidai lokacin da aka ɗaura tare da sakin kwaf ɗin hannunta. Hawaye ne suka fara ambaliya a kyakkyawar fuskarta. Da ƙyar aka lallashe ta aka shirya ta. Haka dai aka yi yinin ranar, jikinta sukuku. Da yamma aka kai su Abban da Dadi da Abba suka musu huɗu ba sai mai ratsa jiki da kuma sanar da su muhimmancin aure. Kuka kam sun shashi, musamman da aka zo raba su. Kowacce za a kai ta gidan mijinta. Sosai Ummi da Hafsa suka riƙe hannun juna suna sharɓar kuka. Sai da aka yi da gaske aka raba su, aka wuce da kowacce gidanta. Ummu ko ba ta iya cewa komai, sai Allah ya bada sa'a da juriya da haƙuri ta koma ɗakinta. Tunda motar Abdul ta shigo gidan, Momi ta fito da farin ciki ta kamo hannun Hafsa tana faɗa mata ta yi addu'a. Kai tsaye fat ɗin Hafiz ta wuce da ita. Da ya sha gyara sai ƙamshi yake, sai da ta tabbatar ta yi addu'a sannan ta shiga da ita har bedroom ta ɗora ta bisa gado ta yi addu'a, sannan ta fito ta barta da 'yan uwanta a ciki. Kuka kawai Hafsa ke yi haɗe da shiɗewa. A gurguje please. Har aka yi walima washe gari, Hafsa bata saka Hafiz a idanuwanta ba ko kaɗan. Hakan bai dame ta ba don tana ganin 'yan uwa zagaye da ita. Sai dai tana kewar rashin Ummi a tare da ita, gashi babu waya wurinta bare ta kira ta. Da yamma kowa ya yi, sai a lokacin ido ya raina fata da ta ga babu kowa a tare da ita. Kuka ta saka tana tunanin sabuwar rayuwar da ke doso ta. Mummy ta zo ta fito da ita tana rarrashinta, ta sa a ƙara gyara ɗakin Hafiz ɗin. Cike da takunsa na ƙasaita ya shigo fat ɗin Mummy. A falo ya same ta kishingiɗe tana duba jarida. Takalman ƙafar sai ya saɓule, ya tako a hankali ya duka gabanta tare da faɗin, Mummy barka da wuni. Yawa barka dai Muhammad, ya hidima? Da alhamdulillah ya amsa mata.
bata kuma cewa komai ba, ta tashi ta haye sama domin taho da Hafsa. Da kallo ta bi ta, zaune take a sallaya da alamun sallah ta idar. Zuwa gabanta ta taka ta iske ta tana faɗin "yata?" Ko kaɗan Hafsa bata ji shigowar Mummy ba. Cikin sauri ta miƙe tana gaishe ta. Murmushi ta yi ta ce, "Mu je, mijinki ya dawo, za ku tafi fat ɗinku." A kunyace ta ja mayafi ta rufe fuskarta. Ta yi murmushi ta ja a hankali, ta ja hannunta suka tafi har ƙasa. Inda yake zaune ta zaunar da ita, ta ja hannunta ta saka cikin nasa, alama ta yi masa da ya riƙe. Haɗuwar hannuwan nasu ba ƙaramin shock suka ji ba, amma sai kawai kowa ya kau da kai ba tare da ya kalli ɗan uwansa ba. Komawa ta yi ta zauna ta ɗora ɗaya kan ita ce, "Muhammad, ina so ka buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni, ka kuma fahimce ni. Kaga Hafsa amana ce a wurinka. Allah ya san mun karantar da kai, mun kuma san girman amana. Ba na so na ji balle na gani. In ka yi wa Hafsa, ni ka yi wa. Hafsa yarinya ce karama, dole ka yi haƙuri da duk wani abu da za ka gani a tare da ita. Sai kana nuna mata, na san insha Allah za ta zama yacce kake so. Hafsa na da tarbiyya, kuma nutsatsiya ce mai ilimi wacce kowanne ɗa namiji zai yi alfahari domin samunta a matsayin matarsa. Na san halinka, ba ka zalunci, to kada ka aikata shi ga Hafsa, ka riƙe amana." Muhammad kansa a ƙasa ya furta, "Insha Allah Mummy, zan sauke duk wani haƙƙina da ke kanta." Murmushin Mummy dai ta ce, "Allah yi muku albarka." Sannan ta mai da kallonta ga Hafsa ta ce, "'yata, ki saki jikinki, ni da Ummu ba mu da bambanci. Komai kika ji wanda bai yi maki ba ki faɗa min. Ki yi ta haƙuri, kin ji bautar Allah ce zaki, ki riƙe mijinki. Insha Allah rana kamar ta yau kuna London." Kaina a ƙasa na furta, "Na gode sosai Mummy, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka." Da amin ta amsa, sannan ta rufe su da addu'o'i kafin ta ce su tashi su je. Kamar ƙwai ya fashe mata a ciki, haka take biye da shi yana riƙe da hannunta har suka ƙarasa fat ɗinsa, sannan ya sake shi ya wuce ciki. A ciyar ta zauna tana ƙarewa ɗakin kallo da ya sha gyara. Komai na ɗakin pink, an ƙawata shi sosai, ya yi matuƙar kyau. Cikin sauri Officer Jafet ya iso gaban Kaftin Abdul, ya yi salutin ɗinsa tare da ƙamewa ya ce, "Yallaɓai, ga ledan da ya bada." Cikin girmamawa ya miƙa masa ledar tare da dukar da kai. Murmushi Kaftin Abdul ya karɓi ledar yana miƙa masa wata iri ɗaya da waccan, ya ce, "Please Jafet, ka kula da aikinka sosai. Ka gani jibi zan wuce London. Kada ka bari Kaftin Hafiz ya ci duk abin da Kaftin Adam zai bashi. Ka dai san komai ke faruwa." Cike da girmamawa Jafet ya amsa da, "Insha Allah sa, hakan ba za ta faru ba. Komai zai tafi yadda ka tsara har su zo su iske ka." Murmushi kawai Abdul ya yi, ya tada mota ya bar wurin. Cikin sauri Jafet ya isa fat ɗin ogan nasa ya fara nakin kofa. Siririn tsaki Hafiz ya ja. Hakan ya yi daidai da fitowarsa daga wanka. Jallabiya ya zira, sannan ya fito ya nufi kofan. Bai ce komai ba, ya buɗe kofar. Salutin ɗinsa Jafet ya yi, ya gaishe sa, sannan ya miƙa masa ledar. Hannu kawai ya ɗaga masa, ya karɓa ya koma ciki. Da kallo ya bi ta duƙunƙune wuri ɗaya, da alama bacci ya ɗauke ta. Bubbuga side na chain ɗin ya yi. A tsorace ta farka tana jujjuyawa. Taɓa baki ya ce, "Tashi mu je ɗaki." Bai jira cewar ta ba, ya gaba abinsa, kasancewar ɗakin bedroom and parlour ne. Dole za su zauna tare. Jiki a sanye ya nuna mata hanyar toilet, ya ce, "Ki shiga ki wanka, don ba za ki kwanta min haka ba. Ga kayanki na Mummy ta bada." Bai kuma yin magana ba, ya koma kan sofa ya zauna yana latsa waya. Kamar yana kallonta, ta murguɗa masa baki, ta buɗe trolley, ta ɗauki kaya marasa nauyi da hijab, ta shiga toilet abinta. Lallai an narka dukiya a ciki, ya tsaru matuƙa tsaruwa. Wanka ta yi tare da alwala, ta canza kaya a ciki kafin ta fito. Sai da ta fara leƙwa ta ga ko ya kwanta. Yana nan yadda ta bar shi. A hankali ta soma fitowa, nan ta samu gefen bed ta zauna. Murya ciki ya ce, "Ina fatan kin gyara min banɗaki, baki bar sa da datti ba irin na gida ba ne." Ɗago kai ta yi tana kallon sa, sannan ta ce, "Ka iya shiga ka duba malam."
bai yi mamakin ansar ta ba dan ya san za ta aikata. Miƙewa yayi ya zo har inda take ya sunkuyo har suna jin numfashin juna ya ce ki kama kanki bana son raini in ba haka ba za ki yi bayani ne, za ki yi zaman banan tsagarin nan ki yi komai kika iya, tashi mu yi sallah. Bai jira amsar ta bai shimfiɗa sallaya. Bata da zaɓin da ya wuce ta bisa shi ya ja su sallah. Bayan sun gama ya ce ga kaza nan da fresh milk ta sha. Banza ta masa miƙayi ya ɗauko da kansa ya ajiye gaban ta ya ce maza ki ci yarinya gidan Hafiz ba a kwanan yunwa. A ɗaure yi maganar babu alamun wasa tare da shi. Ba laifi ta sha fresh milk ɗin mug ɗaya ta kuma ci naman sannan ta yi brush ta kwanta gefen bed. Bai kuma kula ta ba ya gama abin da yake yi a system sannan ya sha fresh milk ya yi brush ya kwanta a sofa. Amma bacci ya ki zuwa masa, wani irin ciwon mara ke damunsa ga matsananciyar sha'awar da ta taso shi gaba bai taɓa jin irin ta ba. Ita a ɓangaren Hafsa haka ya kasance, juye-juye kawai take, abin duniya ya dame ta. A hankali ya ɗaga rinannun idanuwansa yana kallonta da ta yi lamo a bed. Ko kaɗan baya gane komai, ya ruɗe bai san me yake aikatawa ba. Ko kaɗan bai san ya isa a bed ɗin ba. Juya ta yi da sauri tana nishi sama-sama. A hankali ta buɗe baki za ta yi magana, kawai ya haɗa bakin su wuri ɗaya. Zaro ido ta yi a tsorace amma ba halin magana. Tun tana ganin abu da sauki har yayi nasarar fidda hijab ɗin jikinta ba ta yi aune ba ta shiga maida masa martani, domin salon da yake mata na daban ne. Sai da ya fara addu'ar saduwa da iyali ta farka. Shi ko wagan bai ji bai gani tuni ya lula wata duniyar duka da ya kushi ya sha su, amma ina abin ya ci tura. Bai saurara mata ba sai da ya ji ya gamsu sosai sannan ya murgina gefe yana numfashi. Ita ko hawaye ne kawai ke zuba a face ɗinta, ba ta iya ɗaga ko da ɗan yatsanta ba.